ayar tana neman abu guda biyu sannan ta fassaru, kuma tafsirin ma tafsiri irin wanda za a iya fassarawa, don akwai tafsiri a cikin ta wanda ba zai fassaru ba. Babu wani malami a duniya da zai iya fassara wannan ayar yadda ya kamata a fassara hakikanin tafsirinta. Ni dai ban san shi ba, ban gan shi ba. Abinda Allah ya so shi ake yi, kuma abinda Allah ya so shi ma a so shi. Da haka an nufi a tsara wannan zama da yadda aka so ya zaunu bayan Allah su fa'idantu a cikin nutsuwa, kuma sai Allah ya kawo ruwa wanda shi ma wata ni'ima ce, wata rahama ce ta Allah. To muna gode masa, amma a sani cewa duk wanda ya nufo irin wannan wurin, mai ya kawo shi, me yake nema, madadi da ƙaruwa da tafiya a cikin masoyinsa da samun abin da yake so ya samu. To ka ji wani abu baka ji wani abu ba, ka samu ai. Duk wanda ya nufo nan soyayya ta annabi ce ta kawo shi, za ka ce bai samu ba ne? Ya samu. Daga yan uwa ne mana murna da wannan ainihin zama mai albarka, wanda ba zan daɗe ba saboda jama'a suna cikin ainihin ruwa. Soyayya ta ɗaure su, ta riƙe su, sun kasa motsawa. To muna fata Ubangiji Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan taraki a cikin soyayya. Abinda na so in ɗan ce shine, sai dai ba zai ce mu yadda ya kamata ba. A invitation an saka cewa taken wannan zaman shine wa innaka la'ala khuluqin azimin. To sai na so ya zama ma ba wai ni ba, duk wani wanda zai zo ya magana ya zama a kanta zai magana, saboda shi kogi na tafki na ma'ana da girman annabi a cikin kowace aya, kowa in ya zo inda zai yi daban, gabar da zai ɗauka daban, ya yi ya nausa. Idan an ce malami 20 aka gayyata ko 30, amma duk su yi magana akan wa innaka la'ala khuluqin azim, kowa zai tafi inda zai tafi, kowa bai faɗi komai ba. Inda abin da zan faɗa ba shi wani zai faɗa ba, abin da aka kwaran yau wani ba shi aka kwaran yau ba, duk akan wa innaka la'ala khuluqin azim, saboda annabin ya kai ya kawo ya ishi kowa. Da haka kamar yadda na faɗa, na so mu tattauna ayar filla amma ba zai taunu ba saboda halin da ake ciki. Na farko dai ita wannan ayar ga duk wanda yake so ya ta'ammali akan ta, akan azama muhammadiyya, to ya san ba za ta kammala ta fahimtu ba sai ka yi gaba, ka yi ribas, sannan ka zo tsakiya ka taka birki, sannan ka wuce gaba. Sai ka koma ayoyi guda 3 baya kafin wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan in ka zo kan wa innaka la'ala khuluqin azim din, sannan ka tsaya cak, sannan ka daga birki kuma ka sake gaba zuwa fasatu usiru wa yusiruna bi ayyukum al-maftun. Sannan kamala muhammadiyya za ta bayyana a gare ka, ka gane waye annabi, me ake nufi da annabi a wuri. To amma kamar yadda na faɗa, tunda ba zai zama an tattauna masailin gaba ɗaya nata ba, to mu tattauna wani abin da bai gaza ya samu ba. Na farko dai kamar yadda na faɗa, aya tana neman abu guda biyu sannan ta fassaru, kuma tafsirin ma tafsiri irin wanda za a iya fassarawa, don akwai tafsiri a cikin ta wanda ba zai fassaru ba. Babu wani malami a duniya da zai iya fassara wannan ayar yadda ya kamata a fassara hakikanin tafsirinta. Ni dai ban san shi ba, ban gan shi ba. Babu. Amma wataƙila in ka biyo da za ka san da akwai ko babu din. Na farko dai sai an san me ya kawo Allah ya faɗi wannan ayar. Me ya jawo Allah ya kalli annabinsa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim? Me ya sababi? To sai ka fara kama wannan, sannan za ka kamo bakin gara. Na farko dai mushrikai ne suke so su bata wa manzon Allah alaihi salatu wassalamu rai, suke so su bata masa suna, suka jefe shi da wata kalma wanda bata dace da shi ba. To dalilin aka zo magana akan wannan aya ke, sai Allah ya fara cewa nun. Menene nun?
sai mai faɗan nun shi ya san nun shine ubangijin nun Allah ba. Me Allah yake nufi da nun? Sirri rabbani ne a wurin a kushe. Sai Allah ya ce wal qalami, to wannan kan rantsuwa ce. Allah ya ce ina rantsuwa da alƙalamin ƙudura, ina rantsuwa da alƙalamin da yake rubutu kowane juma a duniya. Allah ce rantsuwa nake da shi. Wa ma yasturun, ina rantsuwa da abin da masu rubutu suke rubutu kowa ya shi, daga mala'iku da zuwa mutane duka ina rantsuwa da abin da suka rubuta din. Subhanallahi, an fasa ta jabbaru, an fasa ta khaliqul akawani. Menene ya jawo kai rantsuwa ya ubangiji? Me aka yi wa ya fasa ta ka imana? Raddi zai akan habibinsa, raddi zai yi ya fara rantsa tukunna a kauce a bada wuri. Jabbaru yana rantsuwa